Dan Yalabawa. Don kurin ma. Ina ba ki labari. Muna ji. Da duna biyo ta wancan layin. Kawai ta na ga wata agwagwa da ɗanta. Agwagwa tana tafiya ta na kalli yadda gaba ta na ce kai kallo ta agwagwa yadda ta fi ta dilma wai ta duya duwa to kwat. Wai to ti balkalla. Kin ti barkalle mu da ƙarya. Me tika ce? Muka sai Allah muke albarka. Yake ga biri da wando. Barka ne. Na an taya muku albarka. Allah dama taimako na zo don Allah bai sabi da laya taimaka mu. Me te? Wai za ki taimaka misi sadaka. Da ta taimaka mata. Kina da kudi ai. Allah yau sati na 8 ban ci abinci ba. Sati na 8. Alƙur'an ni kuma dan iya lance maka na kai kutan wata 5 ban ci komai ba. Zuwa kawai na kuna ringa yin. To wata 2. Kai ka ce wani sahabi? Ki ce ba za ki bada ba. To ba dan bayar ba. Ba an yi hankuri. Ma hudi? Ba kudi. Dan Allah fa nace a taimaka mu bai sabi da laya. Me te? Wai dole an san bata kudi. Kai! Ba da ba ta ba. Allah ta tafi. Banki ya fi banki. Wallahi dan taudu ta in buga miki. Banki ana ba za a baki kudi ba kina. Kai! Kina di ba? Eh. Me ta mutane mayin kudi ne? Sai ki ba za a bata kudi ba. Kai tana da kudi ko? Muna da kudi mara mu dan yi bisari mu da. Wallahi bisari wannan ta bata mana rai. Me tika te? Bisari kasi. Oh fitali. Kalki kati a nan gulin yan tandatin hana. Wajo mun ce za mu yi fisari yake ya zo Allah. Me balu? Ba komai a ciki empty. Empty me? Kayan mu ba kayan mu kwase asibiti. An kwate ma ka ji da wani ne? Wallahi mun je mun yi fisari ba ku. Menene? Ke ma babu ne? Alkulan an tate min. An tate miki. Wallahi ladi an tate min ni ma. Uban wanne ne ta sace mana? Alkurati ne. Wallahi ta ne. Wannan na ganin kayan bai rabe nan ne tsamu nake. Sauri. Na san nasu na wuna. Nawa kenan. Wallahi ma mun wuce ba mu gane ki ba mun zata buri ne wallahi. Ala na da tabuli ne. Biri kuma. To Allah ku dan yin fasa dawo da abin. Man na san dole za ku dawo. Wallahi. Amma kin sace mana kayan mu ko? Man na san za ku dawo. Dole ya dawo. Wannan kaya babu labari. Yanzu ta ku ta kawo ku ko? Da Allah taimaka min alkula ina da aure mata na 2. Matan ka biyu? Kuma bai yi ba. To Allah ya hakuri. Kai za mu iya taimaka maka tunda kana da mata. Ko ba da ka ba ba ni dai ka ba ni na wata. Ubanki. Musu ban mana. Sai ja. To Allah gaba dai mu za ba mu dala. Man na ce ku taimaka mu ɗazu kuka nuna ba za ku taimaka min ba. Yanzu na san dole za ta dawo da ku shi yasa na zauna saman bishiya. Me ka te? Haka sai a taimaka ba su kudi da. A ba ta kudi mana. Yanzu dai abin da nake so a yi 10,000 nake so ku haɗa ku bani. Kudi yake to a wannan abu ai mai sauki ne. Akwai kudi a jikinka. Akwai kudi. Idan ma babu dallanta ma. Dole ne. Ku haɗo su. Nawa ka te to? 10,000 na ce. Wai na ƙara ne. Me ka te? Haka sai a taimaka ba su kudi da. A ba ta kudi mana. Ki kawo naki. Mu ba ta gaba daya. Gati. Babu ladi wallahi ban ta bintu batun da tafi. Ni dan falu. Wannan mai tsamun na bai raban nan ne. Dan ya duwan duba nawa. Kowa ya duba naki. Ta mu fara duba nawa. Kai na kama warin giya yake. Gana watan. An baka dauko na wani ba. Na wane wannan. Kin ga naki. Kin ga naki. An baka sanya ka dauki na wani. Na wane wannan. Hey kwado da gilas. Tun dawo. Ki jira ba mu. Dole ba mu nan ba. Kai, ka dauko na Hausawa ba. Kai ba bai rabe ne. Namun daban ne ga ta nan. Namun daban ne ga ta nan wannan bakan. Bakan nan ne. Daya ne zan sama. Lalle ma wannan. Ya koma? Ta dawo. Ai kenan. Ta dawo. Ai nga? Ta dawo. Ngani kef ko? Wallahi miki albarka. Kai, wallahi yarga kudin mana. Ai, 10,000 fa na ce muku. Wani ka je to a baka. Ni nan fa 7,000 na gani. Kin yi hakuri da wannan. Ai hakuri. Kudin dan Yalaba ne bai kai ba. Ka iya like. Za mu kwahe naka. Kai dan Yalaba.